Barka da zuwa birnin masoya Hausa TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Yau kuma muna tafiyar muku da wani application mai ban mamaki. Application ne wanda zai mai da wayarka kamar kwamfuta. Na san za ku yi mamaki ta yaya wayata za ta koma kamar kwamfuta. To a tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni cikin shirin kai tsaye ku ga yadda za mu aiwatar da aikin. Da Allah, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel tamu ta birnin masoya tech, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri YouTube za su sanar da kai. Mu shiga cikin aikin. Yau ma za mu shiga Play Store ne. Muka shiga Play Store, za mu yi searching ɗin application ɗin da muke so ɗin. In ka tashi kawai sai ka rubuta kwamfuta. Computer launcher. Ga sunan nan ma fito. Yawwa. To za ka gansu zaɓi kala-kala ga sunan da yake kalolin application ɗin da yawa. To amma mu wanda za mu ɗauka ka gan shi nan, bari in nuna maka shi. Ka gan shi wanda na sa aro ɗin nan, shi za ka ɗauka. To sai ka yi installing nashi, ma'ana in ka yi downloading nashi zai nuna maka kai installing nashi, zai nuna maka alama ka bude kenan open. To sai ka danna open. Kana shiga open zai nuna maka fuskansa kamar haka. To daga nan kawai ni da yake na riga na ɗauko shi, kaga tare ina bude shi, za ka ga yadda ya nuna ma. Ka gani, kaga wayata ta koma kamar kwamfuta. Yanzu ka ga nan in ka ya nuna maka user din nan, ko sunanka ne ma za ka iya rubutawa, ma'ana ka haɗa folder kenan. Gashi nan kaga bidiyoyi ne da hotuna nawa. Sannan in ka fito kuma kaga in ka shiga nan, kaga kamar yadda yake nuna a kwamfuta. Nan kan wayana ne, ka gani ga fallodi na nan kuma memory na, ka gani ina shiga shi ma ga fallodin shi nan, da abubuwan ka za ka gani a ciki. Saboda haka za ka ta yi, kaga nan kuma wajen wannan ne, irin teams kenan haka. Gashi nan muka fito kuma nan wallpaper ne na kwamfuta. Ka gani gashi nan za ka zaɓi wanda ranka yake so. Kamar misali ga sunan kala-kala, ka zaɓi wanda ranka yake so ka ɗora. Yanzu ka ga nan ya burge ni, ya ɗan ban sha'awa. Yanzu kamar misali kana so ka ɗora wannan background, to kawai sai kai haka, kai salatin nasa. Kana ɗaukar shi, gashi nan da aka danna boot ɗin nan, ya gani wayarka ta yi fresh, ta yi kyau, ta yi clear kamar computers. So ka gani
yanzu ga shi bara mu yi baya ka gani mu dawo ka gani ya ka gani sannan nan whatsapp ɗinka gashi nan in kana buƙata za ka iya shiga a nan wajen kira ka gani gashi nan sauran application ɗinka in kana so ka gani sai ka zaɓa ka shiga wanda kake so ka shiga a gani nan wajen kira ne a gani wannan application ɗin yana da matuƙar kyau ɗan uwa saboda haka ka yi ƙoƙari ka ɗauko shi domin ka amfana nan kuma ka ga kamar wajen da za ka buɗe datar kayan mene abin da ya shafi setting dai da sauransu duk gashi nan gani nan kuma ka ga wannan ne wajen nambobi contest kenan wajen lambobinka nan kuma kaga kalanda ne zai nuna maka abin gwanin birgewa gashi nan dai za ka gani saboda haka gaskiya wannan application na da matukar kyau ka yi kokari ka ɗauko shi zai amfane ka za ka ji daɗin shi saboda haka idan kuma kana so ka yi minimizing abin na nuna bottle din na ya fito kawai ka danna haka kaga bara in canza lantar ka gani yanzu kaga na canza kaga ta dawo normal ta kan waya ta ka gani saboda haka ka yi kokari sosai ka ɗauki wannan application zai burge ka sosai to a nan ne bidiyon mu ya zo ƙarshe saboda haka idan bidiyon nan ya burge ka ka danna mana alamar like sannan idan kai sabon zuwa ne a wannan channel tamu kada ka manta da danna mana alamar subscribe na gode